مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا العز تجلى والنور هل علينا. dukan matansu laisa ulaika bi khiyarikum, wadannan ba su ne zababbu a cikin ku ba. Aya ta zo cikin alqur'ani, wallati takafuna nushuzahunna faizuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna allaha kana aliyan kabira. Lalle wannan ayat ta zo a cikin alqur'ani, matan da kuke jin ainihin wato kuke ganin sun kangare muku, sun fandare, sun kangare, to ku musu wa'azi. Haka Allah ya ce ai musu wa'azi. Idan aka yi musu wa'azi ba su ba, a kaurace musu a shimfiɗa. Duk matar kirki in mijinta ya kaurace mata a shimfiɗa tana shiga damuwar da ya fi duka zafi. Allah ya ce idan aka yi haka sai ce wadribu wannan ku dake su. To wani irin duka? Qur'ani ya ce ai duka, amma wani iri? Annabi sai ya fassara dukan zarban ghayra mubarrahin, dukan da yake ba mai jiwa mutum rauni ba, dukan da yake ba mai fasa kashi ba, dukan da yake ba mai zubar da jini ba, dukan da yake ba mai kumbura jikin mutum ba. Yanzu yaro ba ana cewa yaro in ya laifi dan karami ka dake shi ba, ba tsuntsiya kuke dauka kuna dukan shi ba? Tsuntsiya sai ki dauke tsuntsiya sai ki zane yaro ita kuka, kin ga wannan bai cutar da shi ba. To in ta kama zaka daki mace, to irin wannan zaka yi mata wanda idace da ita, ta ji cewa wai dai wani abu ne da zaka nuna mata ranka ya ɓaci, ba wai ka rufe ta a taki kai ta dukanta sai ka ce ka samu jaki ba. Zaluncin mata shi ma yana nan, ba za mu bar shi ba. Akwai matan da suna zaluntar mazansu, ta hana mijinta ci da sha kuma shine mijinta. Sai mutum ya dawo gida sai ya ce ina abinci na, sai ta ce ban dafa da kai ba, in kana da jawabi kuma ka yi muji. Kwarai kuwa suna nan da yawa. Yau ni zai yi wa kaza, za ki tuna alfahari wa ƙawayenta, ni zai yi wa kaza, za mu haɗu a tukunya, wai za su haɗu a tukunya. Sai ya dawo a galabaice, yana jin yunwa, yana buƙatar abin da zai ci zai sha, yana zaune ya sake babbar riga sai ya miƙe fa, ina abinci na kande. Sai ta ce me abinci? Wani kaya ne kuma abinci? Ya ce abinci na rana. Ta ce ban san shi ba. In ya matsa sai ta ce na cinye ni da 'ya'yanka, in kuma amayo maka za mu yi sai mu amayo ma. Wallahi tallahi matar Bahaushe dubun dubata suna aikata wannan, da matan da suke kauracewa mazajensu, ta kauracewa mijinta. Akwai mutumin da ya ce malam shekara ta 20 da wajen 3 da matata, 'ya'yanmu sun girma, har inda mace ce da mun aurar da ita, amma yau ba abin da ba ta gaya mun, zagi, kai din banza mara mutunci, cikakken tantirin mara mutunci, kai din wa wallahi sai na yi maganin ka, kuma ba sake ba. Duk abin da kaga za ka yi ka je ka yi, in ban da larura ba mai zai haɗa ni zama da kai. Kin san laifinsa? Ya ce zai ƙara aure. Matsalar ku kenan, da mutum ya ce zai ƙara aure to za ku yaƙe shi. Ga ku da hijabi ga niƙabi, hijabi yana jan ƙasa, niƙabi ba magana, ga tsoron Allah kamar zai zuba. Amma wallahi idan kana so ka gane tsoron Allah mace, ka yi mata kishiya, ko ka ce za ka mata kishiya. Hijabin ne an cire, niƙabin an cire, an ce maka ni ɗin kan wallasa ce, mu ga wacce za ta zo gidan nan. Duk ba abin da ba ku yi. Don Allah cikin abin da na faɗa akwai ƙage, to mu gyara. Yanzu wannan ba zalunci ba ne. Akwai mutumin da ya ce da na shawo kwanan layin unguwarmu gaba na faɗuwa yake, saboda Allah ya haɗa shi da mace mai yaji da citta, yajin ma na citta mai zafi, ba ta da kirki, wulakanci ne da ita, sai ta zage shi, ta zagi iyayensa. Akwai matar da ta ce wa mai gidanta, ubansa ne fa bai da lafiya, yana bukata a rinka sa mai abinci. Ce ni ba katuwar banza bane, kuma ni ba zan zo ina dafa wani kato abinci ba. Idan lokacin da ka zo auro ne mun yi alkawari da kai zan rinka dafa wa iyayenka abinci, sai ka gaya mu. Shi bai da mata ne? Shi baban naka bai da mata, matarsa ba za ta dafa masa ba, ni ne zan dafa musu abinci? Ta ce ba za ta yi ba. To kun ga shi ma wannan zalunci. Allah kiyaye mu.
إخوتي أحبابي لكم ألف تحية، نزفها تحية إسلامية، نزفها تحية إسلامية، نزفها تحية إسلامية.